Sunana Abubakar Muhammad Sodangi Gusau, jihar Zamfara, Najeriya, ko kuma Abubakar bin Muhammad Sodangi Al-Gusawi a Zamfari, kamar da nake rubuta shi a harshen Larabci. An haife ni 18 ga watan 8 na miladiya 1968, kuma na tashi na yi karatu a wannan gari na Gusau, wanda mahaifina shine Malam Muhammad Sodangi, wato wanda yake asalin shi mutumin wato ƙasar Sokoto ne. Shi yana ɗaya daga cikin jikokin Malam Umar Alkamu, babban aminin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda yake shine na uku wanda suka yi mashi mubaya a wurin jaddada daular musulunci ta daular Usmaniya. Na tashi na yi karatu ga hannun mahaifina Sheikh Muhammad Sodangi rahimahullah. Tun farkon harufan kidan baki Qur'ani na yi nisa cikin shi, sai zama sai ɗauke mu sai hannun ta mu ga kawunmu wa mahaifiyarmu, wanda shi kuma ga malam namu kamar kanan mahaifi ne gare shi, sun yi auren zumunci ne. To sai ya zama to nan ne muka karanci alƙur'ani, muka sauke Qur'ani gaba ɗaya ga hannun shi Malam Aliyu Abdullahi, shine kawunmu. Bayan mun sauke alƙur'ani mai girma, malam ya saki dawowa da zama gidan dindindin, sai ci gaba da karantar da mu littattafan addinin musulunci. Daga wannan karatun littattafan addinin musulunci, baki abin na samu ga hannun shi ban san abin da Allah nuna mashi ba, sai ya ce zai je da ni cikin makarantar da suka karatu na littattafai, wato makarantar zauri inda malamai manya dattawa ke karatu. Sai ya zama to kusan da ana karatu a wannan makaranta ta Malam Suleiman Kofar Jange mai yara, Allah ji kansa, da kuma makarantar Malam Muhammadu Narje Sarki, Allah ji kansa. Duk sai ya zama to ni ne kusan karamin wanda ba wanda ya karancin kurciyata. Ganin cikin uwaye da kakanni dan karami kwarai, falillahi alhamdulillah minna, sai zaman to duk karatun ake kuma lokacin ina kananan littafai irin su Taqriba Laluri, su Iziya, amma duk littafan da aka yi na sama irin su Askari, Muhtasar da Risala, da wasu littafan hadisai irin su abin nan Tirmidhi, su Buhari, sauransu, in da gida sai in ta maimaitawa. To sai ya ce to wannan shi yasa na je da kai can, ina fata yanzu karatun da an kai maka an kai muna duk kai akawa. Ya kai ne wurin Malam Muhammad Inuwa Rijas abin nan Ungon Magajiya Zaria, wanda shi ya karatu ga mahaifin shi wannan malami. To lokacin sai ce to ga ainihin yaro na yazo zai ci gaba inda mun ka fara, inda mun ka zai ci gaba inda mun ka tsaya. Nan ne muka ci gaba karatu. Allah madaukakin sarki yasa abin da aka samu kuma Allah ya sa tun lokaci kuma muka dawo nan gida. A lokacin shi malam namu ya kawo makaranta ta Islamiyya ta allo ta gida ta zauri, ya zanna wuri guda kenan. To malaman da nan ne ilimi gare su suna da yawa kwarai. Na rubuta su a cikin mazakkirata ta ainihin malamai na, sunan rubutun kenan malamai na. To na rubuta shi dai Malam Muhammadu Sodangi dan shi mahaifin nawa, da su yan uwan shi, su Malam Aliyu, su Malam Abubakar Kwaire, da kuma Malam Faruku Abdullahi, wa na rubuta suna cikin malamai na. Sai shi Malam Isa Shurai, liman masallacin Tudun Wada, wanda na karanci tafsiri da nahau gare shi, tafsirin ainihin wato Jalalain, da kuma fannin ilimi na geography, sanin kimiyya da yanayin rayuwa, abin yanayin ƙasa, duk ya karantar da mu wannan. To a kuma can Rijiyar Sarki din wani Malam Muhammad Suleiman Rijiyar Sarki, na karanci littafai tun da dai ga baki irin su kananan littafai har zuwa su Muhtasar, da kuma sauran littattafai na tafsiri, da kuma ainihin fannuna na hadisi, da fannuna lugar larabci, da sarfu da sauransu. Shi ma Malam Suleiman Rijiyar Sarki mai yara ko jange don mun karci littattafai gare su. Akwai malami na hau Malam Lawali Mada, wanda yake na zane a unguwar Hai Malam Sani Abu Sau, yanzu da nan yake zane kofar Mani unguwarmu. Gare shi na fara littattafan na hau na su Ajaruma da su Mulha, daga baya na zarce zuwa su Malam Muhammadu Yan Ware, sun karanta da mu littattafan na hau, da kuma Malam Sani wanda yake kuma Sokoto, daga baya Malam Sani Dan Fulani ya karanta da mu littattafai har zuwa sama kwarai. Akwai Malam Muhammadu Nazoma, Allah ji kansa, shi ma ya karanta da mu littattafai su Mulha, su littattafan Muhtasar da sauran littattafan fiqhu, kuma littattafan nahwu a Malam Lawali mai na gandu, wanda yake har su alfiya don mun yi gare su. To wannan dai gaskiya wayannan malaman a Zari akwai Malam Muhammadu Inuwa, akwai Malam Abdullahi Alaramma, wanda ya karanta ni rubutu, yadda ake haddo din nan, ka'idodin rubutu da yadda ake shi da imla'i. Kuma sanan akwai Malam Sa'adu Madinki a kofar Kudu Zaria, shi kuma ya karanta da mu abin da ya shahi irshadat, wato tarbiyyar ɗalibi da neman suluki, da yadda za a iya mu'amala da malamai da ɗalibai da hankuri da mutane. Alhamdulillahi, mahaifina Allah ji kansa yana cikin wanda ke kyamar ilimin boko kwarai da gaske. Wannan bai rasa nasaba da cewa tunda su ada daular Usmaniya
uwayensu gabansu an kai yakin da aka kawar da daular Usmaniya. Shi Malam Ahmad mahaifin mahaifina suna matasansu suna ce masu malam namu ma sun san mutanen da sun kai shahada wane da wane da wane duk sun mutu a wannan yakin. Gaban su sarkin musulmi a Tahir Ahmadu ya bar Sokoto da ayari ana kuka ya tafi da tutar musulunci ya ce ya hijira. Gaban su Bature ya shigo ya tara sauran al'umma da suka rage su waziri Abbas waziri Abbas suka ce to waziri Buhari suka ce to bai yiwa a wace a bar tura da gari kasu zo su mai da sauran mutane kahirai. Dole mu tsaya mu wasu challenge in sarki musulmi ya hijira to a naɗa wani sai aka naɗa kuma a Tahirun Aliyu gaban su an kai wannan to kaga sun waɗe su tarbiyyar kyamar Bature don Bature zai kawar da abin da an shekara 100 yana aiki Qur'ani da hadisi don haka sai sun gwada mu waɗiyan su to gaba ɗaya shi duk abin da zai hada su Bature ba su so ne to sai malam ya tashi da wannan hamasa ta ce ba a buƙatar boko ba a son shi hikima ta Allah sai babban yayan mu sai ta auri wani mai ilimin zamani amma shi malam lokacin bai san ma dan boko bane don wani canga hannun kawan mu wanda muka karatu gare sai shi yana zuwa karatu wurin an ce Musa Musa Haruna Jangebi Allah ji kanshi ya rasu yana karatu Sultan Abubakar College yana kuma karatu littafai ga shi malam kawo kware malam Aliyu sai ita yayar tamu sai ya ce mashi yana so ya aure amma yana so ya samu wato mata a gida na dattaku sai shi kakawun namu ya ce to zai maka mata sai ya bada yayar ta gare shi ya ce ya bashi to irin wannan zamani ba a tada abin da dan uwa yayi don haka da zo an kace malam ya dawo daga Zaria karatu an kace mishi na ma ta miji sai ce to Allah ya sa albarka bai ma bincika wane ne ba ashe wanda an ka ba ita ya sabta Abubakar College kuma yanzu postin din ne zai je ya fara karantawa primary a Kagara a Amure ta Talatan Fara tun da yan asalin yankin Mafara ne don haka sai aka kai ta gidan miji ta tare da shi to lokacin ta yi karamin da wanda ke kusa ga reta akwai mutum biyu tsakanin ita don haka mun sha kokarin ita ka dauka ta makaranta ta dawo da ni sai zamanto da ta can ba kowa sai ta kuka tana ganin kewa sai mijin ya zo ya ce maka mu don Allah a samu cikin kannin wance a kai mata ya rike ta ya kula da abin ya zana kusa gari ta har a ɗebe kewa ta saba da wancan bakuncin sai ta ce kuma ni take so a kai mata mala ya ce laba sai aka kai ni to hikima ta Allah shi yana matsayin assistant headmaster can yana karatun primary ta ainihin garin Mure don haka shikenan sai da zuwa sai sa da makaranta ban manta lokacin ina hizo 11 muna nan an kai ta boko malam bai sani ba to karshen primary na kare malam sai ya zo ji labarin ai can boko ne kai ai rannan ya dira musu ya ce to yanzu ni na kawo muku dana don ɗaya ko mai tarbiyya hukka su gobe da shi bai hudi to ni ku ban dana sai an kabaro ne daga can ba daɗi dai ban son rabuwa da su na fara fahimtar karatu kuma ina jin daɗin mu'amalar mutum ne na kirki shi yayan namu wanda ya aure yayan tau na dawo ta sai ma da ya wajja da ni kawai magana karatun arabiya bayan shi malam da kai ne yana kuma raye sai ta ganin malamai irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ji kansa malamin shi ne wanda yana son shi kwarai yana ma zuwa Kaduna ya mata shidda dawo kusan dai shi wajja shi magana harkar dai abu al'ada a koma sunna sat sai ya ga ga malam na turanci ga malam ashe dan boko ne ashe ga malam shi a garin da kadi ashe ga malam shi an mufti shi an mufassir yana hulɗar ƙasashen musulmi yana hulɗar ƙasashen turawa kuma nan gwamnati ta yarda da shi kuma al'ummar musulmi sun yarda da shi kuma ga ya jagora sai ya ce mashi shi malam naga kana turanci ya an ka yace ai boko uwaye na sun ka sani kaji sai ce to ka gani gidana na hana ai boko gaba ɗaya ko rido babu sai malam ya ce mashi to ai ba haka abu yake ba shi boko ilimi ne kana yin wanda shi ka taimaki addinin musulunci kamar da arabiyan ma ai kaga akwai malaman cibbu da malaman bugun ƙasa kuma duk da arabiyan sun kai ta don haka in ka yi boko don ka taimaki al'umma za ka yi kuma ko arabiyar ka in baka da niyya ta addini za ka yi banna nan take ko sai malam da dawowa ta sai tunanin shi canza sai ba mu dama ce to na dai na hana ku yi boko to yanzu kan ku sa ɗiyan ku babu ruwana to wannan dama da ya bayar yanzu har an bani admission ina cikin ɗaliban jami'a ta Maradi abin Anahada International University tarbiyyar da mun talata wannan na zaure da ilimin da mun kai mu unwan da shi kwarai kuma gaskiya wannan time din da kila boko ne ta yi da ban samu wannan fa'idar ba to kuma dan abin na samu ga boko wanda nake yi da shi yanzu kuma ya taimaka min wurin sanin abubuwa na rayuwa da wayewa ta zamani da sauransu lalle babban abin da ka faranta man rai shine Allah madaukakin sarki ya mani baiwa ta wato buɗaɗɗa zuciya ina ganin wasu mutane na cikin wani hali na kunci da damuwa da bakin ciki suna ban tausayi
wato babban farin cikin da Allah ya sa nake yi kwarai ga rayuwata, Allah bai sa man damuwa ta kowa ba. Ban kwana rike da kowa, ba wanda nake hasada, ba wanda nake rike da shi, ba wanda nake hushi da shi, ban gaba da kowa. Daga cikin tarbiyya akwai bari yaro ya wasa. Don haka irin wasannin da aka yi cikin environment ɗinmu mun yi su, irin su langa, su kwallo, su irin taɗaɗe da sauran warkin ɓoyo, duk mun yi wa'annan abubuwa. Yanzu da a ce ina da swimming pool a gidana, to ina shiga yi wasan ruwa. Gaskiya abinci da daddare na son to da miya ko na mini, sannan da rana na son wake da shinkafa da fura da nono. Ina da iyali na mata biyu da 'ya'ya maza da mata, alhamdulillah.